'yan program TV. Ku yi subscribe sannan kuma ku danna ƙararrawar sauti da ke ƙasa don samun shirye-shiryenmu a nan gaba. Kamar kullum, naku Comrade Murtala Mukhtar nake kasancewa tare da ku kuma nake fatan ci gaba da kasancewa da ku don ci gaba da kawo muku shirye-shirye da za su kawatar da ku. Mun gode da irin gudunmawar da kuke bamu. Da Allah ku tabbatar kun yi subscribe sannan kuma ku tabbatar kun bamu thumbs up. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To masu kallonmu, kar dai a gaji da mu, domin kuwa wannan tasha mai albarka ba za ta gajiya ba wajen kawo muku abubuwa muhimmai masu amfani, sannan kuma waɗanda ake sarrafa su ba tare da kuɗi mai yawa ba. Komai talaucin mutum, insha Allahu muna fata zai iya sarrafa waɗannan abubuwa, saboda yaduddukan da muke amfani da su ba wasu yadudduka ne masu wahalan nema ba. Za ka je kasuwa, akwai inda ake kawo su a kasuwa yaduddukan nan 'yan aba, za ka je ka siyo. Idan ma baka da hali, akwai pieces da za ka iya siyowa ka zo ka rika sarrafawa kafin wata rana kai ma ka zama kamar yadda kuke kallo. Yau kuma wata sabuwa muka zo da ita, ga ta nan dai, wata 'yar kanti ce dai ga ta nan. Kowa ya gani ya san an zubar da fasaha a nan gurin. Kamar yadda kuke ganinta, ga ta nan 'yar kanti ce, ga kuma bayanta. Wannan 'yar kanti ba za ta wahalar ba gurin koyo ko kuma wajen siye, ba tsada za ta yi ba. To kamar yadda kuke gani, wannan ita ce bandana da ake haɗawa a cikin wannan 'yar kanti. Gata kamar yadda kuka ganta a haka, tana da roba. A haka ake sa ta a kan yara ɗin. Tana yin kyau sosai idan aka haɗa, aka ɗora wa yaro da wannan 'yar kanti. Yawwa, kamar kuma yadda kuke gani, nan kaya ne shi kuma na maza kenan. Gashi, riga ce dai gashi nan, duk wanda ya gani ya san rigar ta ba da sha'awa. Gashi nan da hannu muka sarrafa ta, muka zauna muka ɗinka ta, wanda idan yaro ya saka sai ka rantse na waje ne. gashi yawa ga yanda take, sannan kuma ga wandanta. kun ga inda aka ratsa wannan kala ta wandan a jikin rigar, aka kuma ratsa ta rigar a jikin wandan. Gashi nan dai ta yi kyau sosai, kuma ta ba da ma'ana yanda in yaro ya saka zai fito tsaf-tsaf, kamar inda mai kuɗi zai saka ya yi kwalliya da yanayinsa, kai ma haka za ka saka ka yi kwalliya da yanayinka. Yawwa, kamar yadda kuke ganin su a haka suke, kuma muna yin su hawa-hawa. Wannan na yara ne ƙanana. Yawwa, ga wata kuma kamar yadda kuke gani, ita ma wannan 'yar kanti ce. gata, kai ka rantse ka ce ta waje ce. Gata nan an yi mata kyale-kyale, sannan gata nan abin da ya yi abin sha'awa. Gashi nan kamar yadda kuke gani, ita ma muna yin su mataki-mataki, tsawon shekaru-shekaru. Yawwa, muna yin ƙanana, muna yin manya, kamar yadda kuke ganinta a haka. Kuma idan ka saka, abin zai ba da sha'awa, don wani ma an ba kai ka faɗa ba, za a ce ka je ka siyo ta ne a kanti mai tsada ce ta waje. Yawwa, kamar yadda kuke ganin su a haka, muna yin su kala-kala. Rigunan nan ga su nan dai abin sha'awa. Sannan kuma ga duk masu bukata wa'annan kayayyaki da muke sarrafawa, za su iya tuntuɓar mu a lambar waya da za mu bayar a ƙasa, sannan su kira mu sai mu daidaita yadda za a yi. Duk a inda kake za mu iya tura maka da kaya ba tare da ɓata lokaci ba. Ga masu koyo kuma, za ku ci gaba da bin wannan tasha tamu mai albarka don ganin yadda ake sarrafa wa'annan abubuwa. Don haka ku biyo mu, ku sha kallo kuma ku sha labari. Ma'assalam.